Jama'a masu kalamu da sauraron mu assalamu alaikum barkanmu da yau barkanmu da warhaka barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu soma da juyayin rasuwar Alhaji Habibu Isa dan jarida na RTN da ke cikin ritaya wanda Allah ya yi wa wa'adi a ranar shekaran jiya aka gudanar da jana'izar sa a nan babban birnin Yamai a makwanciyar musulmai ta unguwar Yantala. 'Yan uwa da abokan arziki sun halarci rakiyar wato gawar Alhaji Habibu Isa bayan dawowar inda aka gudanar da zaman makoki a nan bakin gidansa. Abokan aikin mu sun yi hira da wasu daga cikin waɗanda suka yi masa kyautawan zato ga abin da suke cewa. Mun yi rishi gaskiya mun yi rishi amma lokaci ya yi haka ne kowa bai wuce lokacin shi. Gaskiya Habibu mutum ne wanda babu ɗarmin kai a game da shi kuma kowa abokin wasan shi ne gaskiya. Kuma kowa ya hudi da ai ga yadda ake ganin shi ga yadda kowa ya san shi a tele. Prima sai dai mai fata kawai Allah sa ya huta, Allah sa aljanna ce makomashi. Kuma in tamu ta zo Allah sa cika da imani. Kuma an gode ma jama'a gaskiya jama'a sun zo an yi zana'ida kowa ya bada kokari ba. Allah amshi lada Allah ba kowa ladan shi ba. Allah Ubangiji ya yahewa Habibu Isa kuma Allah ya sa kwanciya hutawa mu da muka yi saura in tamu ta zo Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mun je a fadar shugaban kasa inda a ranar jiya ne shugaban kasa shugaban majalisar keton CNSP General Brigadier Abdulrahman Chani ya ba da dama zuwa ga kungiyoyin mata su gana da shi, wannan kuma albarkacin ranar 13 ga watan Mayu ranar gobe kenan Litinin da aka warewa mata na wannan kasa ta mu ta Niger da zumuwar bayyana gudunmuwa da kuma kokarin da suke yi musamman ma na ganin cewa sun kawo ci gaba kan fannin aikin su da suke yi kama daga na kwadago da kuma aikin hannu. Matan sun je ne domin bayyana wa shugaban kasa janar brigadier Abdulrahman Chani irin shirin da suka shirya ma ranar gobe da ma irin kalubalen da suke fuskanta. Abokan aikin mu sun halarci wannan ganawar a fadar shugaban kasa kuma sun jo mana karin bayani ta bakin Maryama Musa, daya daga cikin kungiyoyin mata da ke gwagwarmayar wato neman cikakken 'yanci. Masha Allah, yau da kun gane mu presidents shugaban kasa Abdulrahman Chani ya gayyace mu don mu samu mu canza miyau bisan ra'ayoyin mata. Lalle kun ga sallah ce ta mata wadda aka saba yi Tresme. To lalle mun canza miyau mun faɗa mishi matsalolinmu ya ce to lalle ya ɗauka ya ji amma nan da lokaci kaɗan mu mishi haƙuri komi na zuwa daidai. Na farko dai mun kawo zancen a maido minister de la femme tunda minister ɗin nan muka sani bisan harkokin mata ya ce sun ɗauka sun yi note bisan takarda amma akwai matsaloli da aka sa gaba da ake son a ci gaban su tukuna. Bai kiya ba amma akwai abin da ya kamata a yi regile kafin a kai nan wurin. Kuma ya ce duk ayyukan da suke nan gayi su suna son a dama da mata, bai yiwa mata a maida su gehe guda tunda mace dole ne ta yi hulɗa da namiji. Haka muka tashi ya ce mata sun san ƙoƙarin da muke nan gayi tunda aka yi evenement inga ya ce yana ganin mata tsaye ne suke. Eskadiri ya ga ƙoƙarin da mata suka yi, mata sun fito da dama an goya baya kenan bai yiwa su mai da mata baya. Mun ce ko mun gode da alkawalin gada aka ɗaukan muna. Ya ce alkawali ko tabbasa an cika alkawalin nan. Mu kuma mata muna godiya mun gode tunda ni an kai Tresme nawa da aka yi cikin ƙasa ga sai pour la première fois shugaban ƙasa ya ce yana son ya ga mata faran hula. To wannan abu ya muna daɗi kwarai-kwarai. Muna son ko alkawalin nan da ya ɗauka a cika ta tunda ciwon ɗiya mace sai ɗiya mace take iya shahe shi. To shine muke son gaba ɗaya CNSP mambarin in CNSP su ka nasu hankali ɓangaren abin da mata suka faɗa musu yau. C'est très important. Mun gode kwarai-kwarai tunda an shurare mu tunda wanda ya kwansa karantan in shi
ya surare ka babban abu ne. A ranar jiya ne aka gudanar da wani zaman taro na ganawa da kuma tattaunawa kan bulur dabarun magance matsalar da yara iya mata da ba su kai aikin bariki ke gudanarwa a bakin hotel ko kuma a cikin hotel. Zaman da aka gayyato dukkanin shugabannin hotel-hotel da ke nan babban birnin ya mai karkashin jagorancin shugabar 'yan sanda da ke kula da kare haƙƙin yara iya mata ƙanana wato madam Zuwaira Hassan Hausaize, wadda ke fafutukar ganin cewa ta kare martabar yara iya mata musamman ma da ake gudanar da aiki a sha da su wato aikin karuwanci. Zaman taron da ya gudana a nan hotel Radisson Blue da ke nan babban birnin Yamai ya samu halartar gwamnan jihar birnin Yamai janar Brigadier Asuman Abda Haruna da gatan al'umma cewa da Procureur de la République Usman Baido Ibrahim da wasu daga cikin wakilai na wato shugabannin hotel-hotel da ke nan babban birnin Yamai. A jawabin ta gaban mahalarta wannan taron, madam Zuwaira Hassan Hausaize ta bayyana alfalon da ke da kwai zuwa ga wato kare martabar yara iya mata musamman ma na kula da tarbiyyar su a cikin wannan kasa ta ta Nijar, wanda ta bayyana cewa dai wannan aikin a sha da matan ke gudanarwa a cikin hotel-hotel musamman yara ƙanana abu ne da ke ci musu tuwo a ƙwarya, wanda ko da yaushe suna ganin cewa sun kare wannan aikin a sha da ake gudanarwa. Yayin da daga nashi waje Alasan Muhammadu Diya, wanda yana ɗaya daga cikin wakilai na wato wayannan hotel-hotel, a jawabinsa ya bayyana cewa wannan abu ne da suka jima suna jiran ganin cewa an sa doka da za ta hana wannan aiki a sha da yara iya mata ke gudanarwa a cikin hotel-hotel, wanda ya bayyana cewa sai yanzu da Allah Ubangiji ya sa madam Zuwaira Hassan Hausaize ta samu wannan fasaha na ganin cewa ta tattara su domin kalubalantar wannan matsalar, kuma a shirye suke domin su ba da nasu goyon baya na ganin cewa an dakile wannan aikin da ake gudanarwa musamman na yara ƙanana iya mata da ke gudanar da karuwanci a cikin hotel-hotel. Yayin da shi ma daga nashi waje gata al'umma cewa da Procureur de la République Usman Baido Ibrahim ya bayyana cewa wannan doka ce da ta hana irin wannan aiki a sha, kuma a shirye suke domin su hukunta dukkanin wanda aka kama da wannan ɗanyen aiki, kama daga su yara ƙananan da ke ba da kansu da kuma shugabannin hotel-hotel da ke ba da damar ganin cewa an gudanar da wannan aiki a sha da aka sa doka da ta haramta wannan aikin. Yayin da shi ma daga nashi waje gwamnan jihar birnin Yamai janar Brigadier Asuman Abda Haruna a jawabinsa ya gode ma Allah madaukakin sarki akan wannan kokari da kuma wannan fasaha da madam Zuwaira Hassan Hausaize ta yi na ganin cewa ta tattara dukkanin masu ruwa da tsaki na ganin cewa an dakile wannan ɗanyen aikin da ake gudanarwa, wanda ya baya da cewa a shirye yake shi ma ya bada nasa jami'an tsaro na ganin cewa sun sa ido na dakatar da dukkanin irin wannan aikin da ake gudanarwa a cikin hotel-hotel. A ƙarshe kuma mahalarta wannan zaman taron na fatan ganin cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, ta fatan kuma Allah Ubangiji ya sa a yi da nuhin. A ranar gobe Litinin 13 ga watan Mayu rana ce da aka ware ma ilahirin mata na wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman ma kan gwagwarmayar su da suke yi na fafutukar neman wato 'yancin kansu, musamman kan harkokin su na aikin kwadago da kuma aikin hannu, musamman ma na yaƙi da zaman kashe wando. Akan haka ne mata na jami'an tsaro cewa da na FDS dukkanin su na dukkanin bangarori a yau ina suka gudanar da wata shara ta gama gari domin tarbar ranar gobe 13 ga watan Mayu. Abokan aikin mu su halarci wannan sharar da suka yi akan tituna daban-daban na nan babban birnin Yamai, kun sun jo mana karin bayani ta bakin madam Zuwaira Hassan Hausaize. Mun huto don mu gwada ma al'umma gaba daya da mu mata masu son riga, mu ma muna ciwon ga sallah, ba don muna sa riga ne ba za mu huto mu shakata tare da al'ummar mata. Ku tabbata da activity da muka zaba yau yana da muhimmanci sosai. Mun gani ne da kullum an ce ranar sallan mata kamar shi ake mata ko huta suke suna wani shagali suna surwa, a'a rana ne na aiki wanda mace na Nijar duka inda take ta kamata ta huto ta yi aiki, ta gwadi da ranar sallah ne kuma ranar aiki. Shi yasa wanga rana mu muka zaba mu yi mu huta da karhi duka, kun gani nan duka mata duka sojawa mata na duka force suna nan wajen, akwai gendarmerie, akwai police municipal, akwai guard, akwai duwan, akwai forestier, akwai police, duka mata mun hudda su don su tabbata sauran mutane da sauran yannunmu da
da kannanmu da uwayenmu mata da mu mata ne masu sa riga amma muna tare da su ciwon kasa. To su ma daga nasu waje 'yan kasuwa na nan babban birnin ya mai cewa da Grand Marché a ranar jiya ne suka gudanar da wata shara ta gama gari musamman ma daga Grand Marché in zuwa Rampon Ina da ke nan babban birnin ya mai. Sun gudanar da wannan aikin ne domin sa kai na gudanar da wato tsafta a cikin wannan birni ya mai da zumuwar kama ma gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa CNSP janar Brigadier Abdulrahman Chani kuma sun gudanar da wannan shara ne karkashin jagorancin ofishin magajin da'irar birnin ya mai. Abokan aikin musu halarci wannan sharar ga kuma abin da suka ji ta bakin waɗanda suka gudanar da wannan aikin. Abin da ya kamata a kashe wajen shara wajen ɗauka za a sa shi ko wajen gyara wata hanya daban kuma. Kudin shara an yalla an sa ciki kudin kwasa an sa to kenan wani abu kaga bai sama gaskiya shi muke kira ga jama'a da Allah abun da ka saba yin nan kaman dai sake haka da Allah an ce sai na samu wanda samu ne gaba a tashi tare a tai tare kuma an ce Hausa muke cewa mu gudu tare mu tsira tare ko to haka ne bisa billah tunda wanda kaman tahiya ce tashi ne mun tashi gaskiya kaman a san trend lisani a marshi kan mutum ya bar shi tunda an yi tahiya ga ba dawa sha da rabu ba ta kenan wanda aka bar baya shi kuka da kan shi wa an san sibilize an ce ai shara an ce an share a tara a bar bannan duk wannan ba shi nan me ya saura a ya kamata a yi in ba yi shi ba me ya saura gaskiya kaga abun ga ya kamata a kiza a karhi za sa shi ba da kyau karhi ba da kyau tunda akwai gari na da karhi ya wanga duk abin da tura su yoyo amma an ce a baku lokaci kaɗan a gaya muku ai shara kuma duk mai wanda san wurin gaba nashi bane tunda wuri ba nashi ba naku bane nan meri ne wani lokaci an ce da nan gaba na gardan ne ma ko ya mutu an kashe shi ya kuma wurin masu kaji da masu ko to mun so ne ke mu maido abun da wurin ga a jara shi ya zama wurin shakata wurin jin daɗi wanda biyo hanya ga ya tabbatar da ya shigo birni babban birni. Daga nasu waje kungiyar tanta a so APT da ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta kama ma gwamnatin wannan kasa ta ta Niger wajen cika alkawarin da suka ɗauka na kawo wayewa kan bunƙasa sha'anin ilimi a wannan kasa ta ta Niger. Kungiyar ta gudanar da wani zaman taro na muhawara da kuma yin tuni kan alkawarin da aka ɗauka tun a shekara ta 2000 na ganin cewa an baiwa dukkanin 'yan ƙasa ilimi daidai da shi. Zaman taron ya samu halartar shugabanni musamman ma waɗanda ke da faɗa a ji akan sha'anin ilimi a wannan ƙasa ta ta Niger. Abokan aiki musu halarci wannan zaman ga abin da suka shiwo mana. Babban makasudi shine kun san shekara duka akwai wannan babban taro da aka yi wannan sati da muke keɓewa sai in ce zuwa wajen ba ƙasar mu kaɗai ba duk cikin duniya wannan babban kungiya da aka ce ma Confederation Mondiale de l'Education kenan babban kungiya ce wadda take kulawa da abin da ya ci gaba biske da sai in ce horo a kasashen duniya. To wannan kungiya tana ba mu kowace shekara bisa mi ya kamata mu tattauna wannan sati abin da ya shayi harka horo. To wannan shekara mun ɗauke shi biske da kawar horo a matsayin shi na abu mai ka sauyi bisa da rayuwarmu ya adam bisa da bunƙasa ƙasashenmu da kuma bisa da gyara rayuwa sai in ce ɗalibai duka na duniya. To kun sa a Niger mu bana mun ɗauki namu abinda mun ka ɗauka bisa da wannan sati zami shine mun ka tambayi kanmu menene horo zai ka sauyi bisa da wannan tahiya ta ƙasa tamu wanda ake ce ma tahiya ta bada incin ƙasa ta Niger wanda muke ce ma sovereignty national. To shi amma har yau mun ka gayyato ɗalibai na sai in ce university ta Niamey mun ka gayyato duka manyan 'yan ƙungiyoyi na farfula da kuma har yau su waɗanda suke da hannu mai shuni sai mu ce wanda muke ce ma partenaire technique et financier da shi gwamnati da kanshi saboda mu samu mu tattauna biske da wannan abu da muka sa gaba abin da muka sa gaba na bada incin kanmu kuma kun san horo yau sai mu ce duk abin da ake bida in na ci gaban ƙasa ne in na ci gaban 'yan adam ne ba shi wa in dai ba an ba horo gaskiya ba ƙasa kowace ƙasa ce. To madalla masu kalam da sauraron mu abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau sai kuma gobe ranar 13 ga watan Mayu za ku tarbe mu a cikin shirinmu na musamman da aka shirya wa mata kawai kuma gaba ɗaya mata ne za su jagoranci shirye-shiryenmu na gobe.
ni kuma a madadin ilahirin abokan aiki wanda suka dafa muka gabatar da shirin musamman ma wato Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara wannan shirin, Salamatu Musa Isaka ita ke ta hada hotunan, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Shaibu ji bala da bagi nake fata Allah mai komi ya sake salam da alherin sa daga nan Tele Sahel. Assalamu alaikum.